Okay, da farko sunana Rahama MK kamar yadda mutane suka sani wacce kuma real name din da aka sani da shi shine Aisha Awolo. Eh to rawan da nake taka a Kwana Casain shine na matar tsohon gwamna wato Hajiya Rabi Bawo Mai Kada. Wai kai wani irin sakarai ne da ba a taba yin sirri da kai. Ki tai me? Zan rufe mutane baki shashasha kawai. Yanzu fulani wannan kazar da aka hana shine har yanzu sai da kika nemo. My excellency da wuya ya kashe ni ai gara da ya kashe ni gaskiya yanayin rayuwata da role din da nake taka a wannan Kwana Casain gaskiya akwai bambanci saboda akwai halayen da suke ba nawa bane dole saboda yanayin aiki to na mai da su kaman a jikina wasu ma hasana so su ma saba da jikina yanzu gaskiya dama ni ba mai son yawancin abinci bane amma ina da ciyacci to yanzu ina so ya mai da ni da ciyaciyen da cin abincin duka ina neman in hada shi duka a jiki. My excellency. Barawana. Gaskiya Kwana Casain ya zo da information mai karfi cikin mutane. Saboda a da ni kaina gaskiya na san dai ana gwamnati kawai ga yanda shugabanni suke yi a ce an ci mulki da sauransu. Wasu abubuwan ban sani ba na siyasa saboda gaskiya ba na harkar siyasa. To amma akan Kwana Casain har wasu dabi'u nake gani cikin mutane da nake tsaya in ce okay wannan to halin anya ko ba haka muke ba ko a zahiri gaskiya marubutan sun yi kokari sosai director yayi kokari ma'aikatan Kwana Casain ko in ce na Arewa 24 sun yi kokari gaba daya dai gaskiya kowa ya ba da gudunmuwarsa a cikin wannan aikin